danna subscribe kana ku danna karewar sanarwa ta yadda za a dinga sanata ku da zaran mun dora sabon video. Kai ko me kawo ka? Ko ko me gidan nan ba zai ce mu ne kawo ba le kai kalle kai dan jigar me gari dake ma kansu gari. Me gidan nan dai yayanka ne ko? Ya bare sako gararran ban iska kuke yi. Kai da abokan ka kakan ibo abokan ku dinga cashewa kuna rawan shakusha ku a gidan nan. Kun mai da gidan nan club. Kun mai da gidan nan club. Sare saren gidan nan ya kama da wuta to. Kai ka san abin da kake yi kuwa? To fa. Bai san ku ne. Hadasu karan bana. Kin da gidan su zaka zo ka kana ga mishi irin wannan magana? Bashi ba. Shi wannan ne. Da gidan su kuma me gari he bi shi mukami. Ke ma yar karo ka je karo ba to wallahi na fiji galiwa a gidan nan shi kai shi na fiji galiwa a gidan nan to shi da matsiyaci sai a hankali a matsiyaci a hankali ai shi yasa daga gutse ya kawo kunan gidan masu kuli to to kai kuma ala haka ai kai kai magana ala haka ai ai kai ka ringa magana ka gane wani zaman kaji ina bambamin iskan nan garin ya dauka ne gangarin ya dauka ne in kaji ina bambamin iskan nan ah ya na ka takarda a ina ganin kudin suna ciki ne kai uba wannan ya mai da ligara ye me ma ka rubuta takarda banza wawa gara la ilaha illallah wannan ya ci mutunci na dole mu gura uba da kai na rantsa da Allah ka shiga gidan nan wallahi in dai zaka fito yana kare da ka watin banza wawa gara ko da ke garan ne fa in ba gara ba a ce an mai da ni lado a ce a mika mu abu ba ka duba kawai ta ne mu wayo Allah za ka fito wallahi ran ba za ka fito gidan nan danna subscribe kana ku danna karewar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku.